Domin samun taraɗin shirye-shiryenmu da bidiyoyinmu da waƙoƙinmu sai ku shiga YouTube ku danna TK Rayuwa TV, sannan ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawa. Mun gode. Gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so. Abin da ya sa nake kaduna da magana da kai kasancewar mahaifiyarku ba ta kuma ni ma ga shi ba mai zama bane na kan ɗaya tafiye-tafiye. To ka san a rayuwa yau idan kana da naka sai dai kai ka kula da shi, babu wanda zai kula maka da naka. Saboda haka nake so lalle ilalla ka sa ido akan kanwarka, gudan jini kula so, da al'amuran rayuwarta, gudan jini so, da wa take ƙawayenta suwaye da kuma da wa suke ma'amala. Saboda ita kuma mace da kake gani rayuwarta yar kaɗan ce, amma a hakan a cikin kaɗancin rayuwar yar kaɗan ɗin a haka ɗin ta gurɓata wannan rayuwar ta yi wa kanta tabo, to tabo ne da ba zai gogu ba har jikokin ta mata goyi. Ka fahimci abin nan gani? Wannan dalilin yasa ake so a kula da su sosai, a sa ido. Ya Allah baba, zan yi abin da ka umarce ni. In sa ido, zan kula da ita sosai kamar yacce aka kula da mu a cikin gidan nan, in Allah yarda. Ta dai mace ba ta da wani abin alfahari a rayuwa illa ta ganta ɗakin mijinta, kuma kowane uba na gari so yake ga lalle yarsa ta shiga ɗakin mijinta kuma ta zauna lafiya kuma ta tafi da kyakkyawan tarihi. Saboda kasan su 'ya'ya mata suna da ɗan gajeren lokaci, sannan kuma a cikin wannan lokacin in suka gurɓata shi to sun yi wa kansu taban da ba zai goge ba har jikokinsu. Shi sa ake so a kula da su da kyau. Ka fahimta? Insha Allah baba, zan ringa kula da ita. Sannan kamar naga kamar ba ta mayar da hankalinta akan karatu, amma wannan insha Allah zan yi maganin abin, saboda ina so idan ta dawo daga makaranta zan na bibiyar abubuwan da take. Sannan ina da wani aboki insha Allah zan sa ya dan ringa koya mata abubuwa idan ta dawo. Hasali ni idan ta dawo daga makaranta tunda na dan yi abin nan, zan dan ringa koya mata wasu abubuwan da bata sani ba insha Allah baba. Allah ya sa. Sannan Malam Ibrahim, lokaci a rika karban wayar hannunta, a rika dubawa tunda ku 'yan zamani ne, ka rika bincike a cikin wannan social media kuke ce mata ko? Da wa take ma'amala, me ake rubutawa a cikinsa, wani irin kalamai ake faɗa na magana, wani irin hotuna take kalla, kuma ina da ina take shiga a cikin wannan wayar. To ta wannan hanyar za a yi ƙoƙari a yi maganin a toshe abin da yake ciki. Kafin ci abin da gini? Saboda kafin shi fa yaro in ya sa gabansa bai san cewar gurin ba shi da kyau ba, gaban duhu ba ne, saboda yana ga hasken abu har sai ta ƙure masa. To sai a sa ido sosai ƙwarin ba. Na gode. To akwai ma albashirin da nake so maka. To baba. Akwai wata mota da za a kawo, insha Allah kai za a bawa. Kai baba, amma na ji daɗi wallahi. Ka ce zan shiga sabon manya baba. Alhamdulillah, ya bude. To shikenan, za mu yi ƙoƙarin mu je in Allah yarda ba da tsayarin ba zan dawo. A sa ido sosai. Gudan jini cuta aso, gudan jini cuta aso, tubai da magani suka yi kula da ita. Gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so. Ke ba magana nake miki ba? Na babanya. Wai ke me yake damun ki ne? Na shigo ina ta miki sallama amma ko oho? Wala babanya ba komai, kawai wasu abubuwa nake duba a waya. Me yake ke baki da aikin yi sai chatting? Ba chatting ba, wasu abubuwa masu important nake yi. Kaga. Na ga ina nan fa ina kallon ki. Amma ai kina da hand out ko? Me amfanin sa? Ki dauko ki ringa duba mana. To shi kenan, ki tuna fa jarabawa gare ku fa, wallahi kar ki kuskura ki faɗi jarabawan nan.
ina gaya miki ko kina ganin kamar ina takura miki duk akan karatunki nake miki ba akan komai ba. Ta haka zan tafi wallahi idan na tarar da ke na dawo na tarar da ke kina dan na wayan nan ranki zai baci wallahi. Ba dai ga mu. Kai hakuri. Abokina wallahi wani abu ne yake bani mamaki akan kanwan nan tawa. Kina shawarar da zan baka kada ka saki ka bari ta fara soyayya yanzu, saboda idan ta fara soyayya ne za ku sha wahala wajen janyo hankalinka. Ba ma wannan ba, abin da yake damuna shine akan karatun nan nata. Ina so ta yi karatu, idan ta yi karatu har ta samu miji na gari wanda zai riƙe ta amana. Shine kawai burina, saboda mahaifina ya bani amanata kuma mahaifiyarmu ba ta nan, kamar ni ne babban yayanta, dole ne kuma in yi abin da mahaifina ya ce, saboda mahaifina ba zama yake ba. Oke to ba matsala aboki, sai dai Allah saka da alkhairi. Amma abokina ba damuwa. Ni yanzu zan je gida baban mai yana kira na, zan ƙara sauran aiki. To shikenan ba damuwa, ina so in dan shiga cikin ni wallahi. Ba damuwa na. Gidan nan ma yi da ci wallahi. Gida a dinga share shi. Kuma gida ba yara ba. Assalamu alaikum. Assalam. Kina na? Lafiya kalau dama. Neman ki nake yi. Kin san menene? Kin faɗa. Yi hankali saboda yayan. Ba ki san me ba. Siyayya Ibrahim ya same ni wai in mai da hankali akan karatu. In bar soyayya. Ni kuma bai san soyayya ita ce farin ciki na ba. Ki raki bi a hankali. Wallahi kada ki zo kina da na sani, ni da shawara nake baki kawata. Ba na so kina gaya min wannan maganganun gaskiya. Shikenan to, ya hakuri Allah ya cika miki burin ki. Amin, yanzu suka yi magana, hakin sa jiki na ya sanyi. Zo mu daga ciki, na san me ku ya fita. Gudan jini so, gudan jini so. Gudan jini ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa da ita dankar ta zauce. Gudan jini cuta aso, gudan jini cuta aso. Tubai da magani suka yi. Kai na sannu ba. Kun ga mutuwan da na bugu? Wallahi kuma da sa bari a ce ne. Kai a ce ne kuma yana kai. Na gama in har da cikin ke bada ce. Ya ta gode ma ka zo kan kana ma kuma abuwa kan me muke magana ne? wai ya ci. Sai mutum mai jera. Ya ce masa zo kan kana ma kuma ce masa ko? Hakan gaskiya ga yan ba kira kariya ne. Suka fita cilin ma na a daidai sau ga da su. To matan fa Gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so. Gudan jini ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa da ita dankar ta zauce. Gudan jini cuta aso, gudan jini cuta aso. Tubai da magani suka yi kula da ita. Gudan jini so. Gudan jini so, gudan jini so. Gudan jini so, gudan jini so. Gudan jini ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa da ita dankar ta zauce. Gudan jini cuta aso, gudan jini. tabbas nan ne gidan masoyiyata. Zuciyata ta faɗa min gaskiya. Zuciyata da zuciyarta sun haɗu.
tabbas wannan shi ake kira da so gudan jini. Gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa da ita dankar ta zauce. Gudan jini cuta aso, gudan jini cuta aso. Tubai da magani. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, sarauniyar mata. Sai ka ce kin sanin zuwa na? Ha ba masoyina. Sautin muryarka ina jiyo ko bacci nake sai na farka. Ka san girman soyayyarka a zuciyata? A duk lokacin da zuciya take tunanin masoyinta, ba mu da ke so face masoyinta. Zan yi maka alƙawari da wani abu amma kai ma sai ka min alƙawari. Ina jinki. Zan baki duk abin da yake bukata a rayuwarki. Idan bai fi ƙarfi na ba. Kin san shi so gudan jini yana da matuƙar wahala, amma ina jinki. Zan faɗa maka wani abu mai abun mamaki. Ka san so gudan jini na da matuƙar daɗi. Ina son ka, kar ka guje ni, kar ka yaudare ni. Na miki alƙawari zan baki rayuwata kuma ke ce farin ciki na. Ina son mai soyayya sama da Romeo da Juliet. Dama za ki ba dama na nuna miki irin san da nake miki. Ina so ki so ni kamar yadda uwa take son ɗanta da zarar ta haife shi. Na miki alƙawari ni da ke babu mai raba mu sai mutuwa. Tubai da magani suka yi kula da gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini so, gudan jini ne mafarki ya kasance. Kayo kulawa da ita dankar ta zauce. Gudan jini cuta aso, gudan jini cuta aso. Tubai da magani suka yi kula da ita. Gudan jini so.